Hadiza Gabon wai me yake faruwa ne? Ina faɗa. Kuma na sake faɗa. Kamar ya kina faɗa kuma kin sake faɗa, kada ki manta fa ne sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim. Yau ma zan sake nanatawa. Oh, baki ma ji abin da nake faɗa ba kenan, wato yau ma zaki sake nanatawa. To wai tsaya ma, wai akan suwa kike magana ne ma wai? Shashashu 'yan ɓata gari. Shashashu 'yan ɓata gari, a to da alamun yau komedin mai zafi ne, to mu je zuwa sai me ya faru kuma? Ana kawo mana ƙara akan fyaɗe. Dama ai na faɗa, na san interview din yau mai zafi ne, tunda na ji an ce shashashu 'yan ɓata gari, na san baya wuce akan masu yin fyaɗe. To wai tsaya ma, sake faɗa mu ji ko dai ne ban ji da kyau ba, kika ce me? Ana kawo mana ƙara akan fyaɗe. Kun ji ko? Wallahi akan masu yin fyaɗe take yin magana, amma kuma mata wani lokaci a hadda laifin ku. Laifin menene muka yi wa maza? Laifin da kuka yi ma maza wani lokacin wasu matan sai su dame su bankare su tsuke su tattalo ko ina, duk namijin da ya gan ku in bai kai zuciya nesa ba, gaba ɗaya sai ya ji wani iri, gaba ɗaya sai ya ji yayi wani slow motion. Duk wani mai yin fyaɗe baƙin zuciya gare shi, bai san darajar iyayensa ba. To ke kuma yanzu ina ruwanki da yin wannan bakaken magana, saboda ke fa kin san duk wani mai yin fyaɗe bai da tausayi, bai da imani, so dan me za a bar su a gari? To ai ba barin su ake yi a gare ba, su ne suke barin kansu ai. Dan me ba za a ɗau mataki a kansu ba, ana barin su suna yawo cikin al'umma? Ba za a ɗauki mataki a kansu ba, ana barin su suna yawo cikin al'umma, ba za a ɗauki mataki a kansu ba. Dan me? Ke malama ya dai ya kike mun tsawa ne, ni fa waka na nike yi. Oke, magana muke akan fyaɗe ko? To ai na gaya miki akwai waɗansu matan da suka yi ma masu yin fyaɗe laifi ne. Tsugunawan da aka yi aka haife su shine laifin mu? Ina ta ina zai zama laifi? Mata fa su suka yafi maza. Gaskiya mata ku ɗin iyayenmu ne ai. Me yasa ba su tausayin mu ne? Masu yin fyaɗe ana magana ku saurara. Hadiza Gabon ta ce me yasa ba kwa tausayin mata? Me yasa gwamnatocinmu ba su ɗaukan wani mataki mai tsauri da za a hukunta duk mai fyaɗe? Mataki mai tsauri a hukunta mai yin fyaɗe. To me yasa kika ga wannan magana? Saboda zai zama izina ga duk wanda yake ma tunanin cewa zai je aikata fyaɗe. Haka ne, amma bai kamata a ɗau mummunan mataki a kansu ba. Dan me? Ba dan komai ba, dan nima na bada goyon bayan a ɗauki mataki a kansu kawai. Na yadda. Mu ma da namu. Mana ai dama kamar yadda na faɗa, kuma mata kuna da naku laifin. To wai me yasa idan budurwa ta isa aure kawai ba za ta aure ba ta huta, shikenan ta tsira daga masu yin fyaɗe ai. Matan aure ba su tsira ba. Matan auren su ma ba su tsira ba, tabdi jan aya, kace akwai sauran rana a kaba kenan. Wannan ba ma iya kaba ba kadai, har cikin ɗaki ma akwai rana ma kenan dai. To amma tsaya, to su kuma yara ƙanana fa. Ba su tsira ba. To fa yara ƙananan ma ba su tsira ba daga shirin masu yin fyaɗen? Jarirai ba su tsira ba. Tabdi jan. Jarirai? Su ana musu fyaɗe wani lokaci har su rasa ransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi, wannan wani irin masifa ne? Jariran ma ba a bar su ba. Kai, gaskiya Hadiza Gabon za mu gayyato kungiyanku ku zo ku yi ma masu yin fyaɗen nan wa'azi. A shirye muke mu amsa gayyatan ku a kowane lokaci. To shikenan ba damuwa, ai ko za mu gayyato ku, amma dai tsaya tukunna bari in yi cikin balance. Kin san rayuwar da a hankali wallahi, dole ba abin yadda bace. Yawwa suna na. Da fatan dai idan kuka zo za mu kawo gudunmawan mu. Ba damuwa, wato fa a gaskiya kungiyar ku ta manyan mata kuna kokari. Alhamdulillah. Haka na ji wani labari wai kwanakin baya kun samu nasarar cire wasu mata 50 daga rayuwar karuwanci. Kai, gaskiya kuna kokari manyan mata, dole a sara muku. To yanzu ina suke? Wa'yansu sun koma gidajensu, a gaban iyayensu suke. Wasu kuma sun koma garurukansu da kansu. Gaskiya ne, well play, kun yi kokari, try another best. Kun yi kokari sosai. Alhamdulillah, da taimakon hukuma da kuma bayanai da muke samu, an yi nasarar kama masu laifi. Ka ce an kama masu yin fyaɗe. Gaskiya ne, you people na da trial. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan da muke yi a manyan mata. Gaskiya to in dai haka ne manyan mata ku duniya ne. Mana kun san aiki fa. Sannan kuma muna ƙoƙarin wayar da kai. Tabɗi jan, an zo wajen. An zo wajen, dan ni gaskiya kan nan nawa ba wayewa zan yi ba, dan ya sun miyan kuka ya cika kan nan. Ina kwakwalwarka take? Kwakwalwata tana kaina, ni ma ba ganin ta nake ba, amma gaskiya da alamu dai miyan kuka da kunu sun yi yawa a kanta. Ina ilimin ka ike? Shi ma ilimin nawa yana kaina, ya cika ko bai cika ba shi ma ban sani ba, ban san facet nawa ya rage ba, amma da alamu dai zan sake nemowa. Ina hankalinka ike? Hankali fa babu, sai dai kaɗan. Saboda idan sanyi ya zo in ji wani iri, idan zafi ma ya zo in ji wani iri. In dai ba mata hudu na aura ba, to hankali na bare taba cika ba. Ina wayanka yake? Wayan ma babu, dan budurwata ta riga ta gama da ni. Ina girman ka ike? Girma fa ya faɗi, saboda na kai shekara 2 ina sa rigan nan har yanzu ban canja ba.
Ni duk ba wannan ba ma wai ina Hadiza Gabon ɗazu kina magana akan fyaɗe. Su waye suka ƙware gurin jawo hankalin yara akan su yi musu fyaɗe? Waɗanda suka gwanance wurin ajiye kayan ƙwalama da kayan zaƙi. Su jawo hankalin yara su yaudare su. Ni dai Allah ya sa ma ban da ɗaki a shago nake kwana, amma fa shagon nawa ne ma akwai fanka. Kuma ina siyan zoɓon aje da biredi. Anya ba zan ci duniya na da tsinke ba nema? Haba kuma ke nema fa wasa nake yi. Gwara in bari in yi aure. Saboda aure yana da daɗi, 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 aure yana da daɗi. Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimnayi, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai